haba dan fulani wannan wace irin data ce kake samu dan nayi amfani da ita da ban yi amfani da ita ba nan da nan sai ta ƙara ni gaskiya na gaji ba zan iya ba wanda ai asara ce haba haba hajjaji ni kanke kaina application din nan fama nake da shiga customer me sai kawo mu korafi suke dan Allah ki haƙuri to wai wani irin abu ne haka haba hajjaji ya nake jin kan ku yau ke da dan fulani akan data shin wai da wani irin application kuke amfani ne to ai ni wannan application ma ban gane kan gidan shi ni ko wani ma application bari in duba ka gani ayya gaskiya an dade ana shaga ku maza maza garzaya play store domin ki sauke manhajar dabawa data a dabawa data ne za ku mori ingantacciyar data mai rahusa akan farashi mafi sauki tun daga 50 MB 1 gig 2 gig zuwa sama da haka iya adadin da kuke so a dabawa data ne za ku more rayuwa sannan kuma ga airtime a dabawa data za ku iya payment bill na nepa za ku iya subscribing din go tv dstv da sauransu a manhajar dabawa data dabawa data ita ce riba ga masai dabawa data